Shin ku kusan cewa akwai amfani sosai idan mutum ya yi wankan jego, duk da cewa ma'aikatan jinya suna hana wannan wankan jego, ba wankan suke hana ba, ruwan zafi da ake tsanantawa shi ake hanawa, amma kuma duk da haka akwai amfanin wannan wanka. To gashi nan zan lissafa muku amfanin wannan wanka da kuma yadda zaki yi ki bi wannan amfanin. Cewa ma'aikatan jinya suna hana wankan jego, amma kuma yana da wasu amfani da mutane sukan ganin cewa shi yasa ake yin wannan wankan jego. Ku kasance tare da ni inda za mu lissafa muku waɗannan amfanoni gaba ɗaya. Mun yi bincike tukuru daga wajen masana da dama kafin muka haɗo waɗannan amfanin. To ku kasance kar ku manta kuma ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirin da zarar mu ɗaura. Amfani na farko shine yana relieving pain, wato duk wani ciwo da mutum mai jego take ji zai ɗauke mata. Sai abu na biyu kuma yana increasing blood flow ko kuma improving na blood flow, kuma gudanar jini kenan. Jini kuma idan ya gudana kuma ya cicire jini da babu kyau. Sai kuma the next one na uku kenan muscle relaxation, yana sa muscle ya zama relax da dai sauransu, inda za a samu waɗannan ya sassake dai yadda ake bukata. The next one shine reducing swelling, yana rage kumbure-kumbure na jiki idan kin yi wankan jego mai kyau. Sai kuma na biyar shine yake skin enhancing na skin health. Za ki kalla wanda ta yi wankan jego da wanda ba ta yi wankan jego ba kyau su ma daban. Za ki kalla mata masu wankan jego ban san ko ni kaɗai ne nake gani ba. Za ki kalla suna akwai wani kyau na musamman da suke ƙara yi idan har sun yi wankan jego yadda ya kamata. Shida kuma yana ƙara increasing na family bonding, domin yana ƙara janyo family su zamto suna kusa, sai sa suke practicing. Sai sa ake kalla idan kin haifu za a nemo wata daga cikin family a ɗauko a ce ai wannan ne ya ta miki wangan jego. Ake kalla shakuwa zai ƙara shiga tsakanin ku ke da ita, shakuwa ta musamman daban wanda da babu shi. Sai na bakwai kuma shine yana promoting na cleanliness, tsafta kenan. Idan har na ɗaya daga cikin bunƙasa tsafta kenan, saboda za a ce wankan zana yin shi safe da yamma, kin ga mai jego ba ta zauna a cikin datti ko makamancin haka ba. Sai kuma na takwas yana relieving na stress, irin gaje-gajen da kike ji da shi bayan haihuwa duka zai tafi miki da shi. Sai kuma na tara cultural traditional emotional compass, kin zaki ji wani feeling ko kuma fulfillment na cewa yewa na samu na sauke nauyin al'ada ta. Dama a cikin al'adar mu idan kin yi wanka ko kuma idan bayan kin haifu kamata ya ce kin yi wannan wankan jego, idan baki ba ki taba samun kwanciyar hankali da kuma fulfillment ba, kina gani kamar wani abu zai same ki. Amma idan kin yi wanka za ki samu wannan emotional fulfillment na kin yi wankan kenan. Enhanced family support system, yana taimakawa wajen ba da taimako, duk wani taimako da family take bukata. Idan za ki kalla wannan zai ce wannan ni zan kawo kaza, wannan za a bana, duk dan a tabbatar kin samu kulawan da ya kamata lokacin da kina wankan jego. Sai kuma abu na 11 da zamu yi magana yana increasing appetite. Za ki kalla idan mace mai jego ta haifu za ka masa wannan wancan kayan yaji kwalama ya ki kalla a soya nama a aji a ci na mai jego, a kawo wannan kuma za ki kalla tunda abincin akwai a kusa da ki za ki iya samun ki ci akai yadda za a samu isasshen ruwan nono da dai sauransu. Sai na 12 emotional well-being, tunda duk waɗanda kike kusa mafi soyuwa gare ke su zo suna nuna miki soyayya, kin ga dole hankalinki zai kwanta inda za ki samu isasshen ruwan nono da ake ba bebinki, kuma ku gama wanka jegon ku cikin salama. Sai kuma abu na 13 shine detoxification, yana cire duk wata gurɓataccen jini da ake da shi, sai sa ake yin wannan wankan jego. Sai kuma abu na 14 kuma yana enhance na breastfeeding, yana taimakawa wajen shayarwa. Wannan tabbas sosai haka ne, yana taimakawa wajen shayarwa, inda za ki kalla idan har za ki samu abinci mai kyau, ki yi wanka mai kyau, kina da duk wani ayyukan da za a yi miki duk an rage shi, to zai baki dama inda za ki kula da yaron ki kuma ki bashi isasshen ruwan nono da ake bukata. Sai kuma na 15 skin tightening, yana taimakawa wajen tightening na jiki. Wasu har sun ce har da ƙasa duka gyaran mace da sauransu, duka wankan jego yana yi, sai sa ake yin wannan wanka. Sai kuma abu na 16 shine perineal healing, zai taimaka wajen warkewan wajen da ko in aka miki episiotomy ko wajen bargi da kika samu ko makamancin haka, zai taimaka miki wajen ki ga kin samu sauki da wuri. Sai kuma abu na 17 shine improve sleeping, idan kin samu ki amki wanka roƙon jego nan za ki kalla kin samu hutu na abin nan, ba san ko ni abin nan ko al'ada abin nan, in kin ci ki wanka kin fito kin ci abinci sai a ce miki kwanta ki huta da dai sauransu, za ki kalla bacci idan ya ɗauke ki ɗaukawan gaske yake miki, kuma abin gaskiya akwai daɗi sosai.
To, the next one da na 18 shine coming for the baby. Wani periods ɗin gaskiya yana taimakawa domin baby za ta samu duk wata kulawa da ya kamata ta samu a wajen mahaifiyarta, kula da shayarwa, canza diaper da dai sauransu kafin a tafi a barki da aiki. To, the next one shine fulfillment na kin cika tradition naki. Duk wani abu da kika abin nan bayan kin yi wankan jegon nan an yi kaza family ku ta tabbatar da cewa kin yi yadda kamar yadda al'ada ta tanada, akwai wani fulfillment ko kuma farin ciki da zaki ji na cewa kin samu kin gama wannan abu. Ana wankan jego wankan jego ai gashi nan mun ma mun yi mun huta. Ni ba zan ji abin nan hakan nan dai. To duka idan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, ku kasance tare da mu a wani bidiyo inda za mu kawo muku matan da wankan jego ya haramta a gare su, wanda ba su kamata a ce sun yi wankan jego ba, wanda asibiti ta haramta musu wankan jego. Ki kasance ki kalli wannan bidiyo domin kar ya zamto kina ɗaya daga cikin waɗannan